Auzubillahi minash-shaitanir rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Sunana Alhaji Musa Yakubu, wanda aka fi sani da Alhaji Musa mai mangyada a cikin garin kasuwar Kefi. Na'am. To a wani hali ake ciki game da wannan sakatsi satoka tsakanin ku 'yan kasuwa da kuma hukumar da take lura da wannan kasuwa? To gaskiya mu 'yan kasuwan Kefi muna cikin wani hali na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin muna cikin jarabawa tun daga jarabawan da ya faru shekara 2 da ya wuce na gobara da aka yi a tsohuwar kasuwa, kuma gwamnatin jiha ta rushe wannan kasuwa, aka ce mu dawo wannan sabuwar kasuwa. Bayan mun dawo wannan sabuwar kasuwa, mafiya yawa daga cikin 'yan kasuwanmu ba mu samu allocation na shaguna gini ba. Bisa ga wannan dalili muka gaza wajen tsohon gwamna ta'al kenan Almakura, muka koka masa cewa 'yan kasuwanmu ba mu samu shaguna gini ba. Muna roƙon shi da ya ba mu sauran wani fili a baya domin mu raba ma 'yan kasuwanmu. Kuma a wannan lokaci girma gwamna ta'al ya tausaya mana kuma ya ce a ja ba mu wannan wuri, kuma an ba mu mun kuma raba ma 'yan kasuwanmu, wanda a nan ne suka buga bachas. Bayan mun buga bacha, shi manajan kasuwar da aka ba shi hayan kasuwa Muhammad Jumare ya zo ya sake yanka wani wuri gefe ɗaya, kuma ya sake fitar da shaguna akalla sun fi 1000 ya sayar ma da mutane, wasu kuma ya babbaya ma jama'a alfarma. Wayanda aka ba su alfarma suka sayar ma da 'yan kasuwanmu suka buga wayannan bachas. Ana zaune ana kasuwanci, ana kokarin a farfado da wannan kasuwa ya zama da cewa ta kafu da kafafunta. Kuma sai muka waye gari shi wannan mutumi, wurin da shi mai girma gwamnan jihar Nasarawa ya bamu 'yan kasuwanmu suka buga shaguna, da kuma wurin da shi MD din ya yanka ya sayar da jama'a aka biya ya bada allocation, yau kuma an waye gari ya ce zai rushe wannan wurin gabaki daya. To zai rushe a wani matsayi kenan? To a matsayin cewa zai rushe wa zai sake yin wani sabon tsari, wanda kuma wannan tsarin duk wurin da za a bayar wa mutum dan kasuwa zai biya naira 150 kafin kuma ka sake buga wani bacha din. Bisa ga wannan dalili muka nuna rashin amincewa, muka je gidan sarki, muka je wajen DPO area commander, muka bi manyan gari muka gaya musu ga halin da muke ciki. Gaskiya wannan tsarin za a cutar da talakawa, domin wannan wurare da aka bamu, wanda mai girma gwamna ya bamu da shi Muhammad Jumare MD na kasuwa ya bayar, ya kuma karfi kudade a wajen 'yan kasuwanmu. Mafiya yawa daga cikin 'yan kasuwa ba su iya ma gyara wannan wuraren ba. Wasu sun gyara babu jarin da za su zuba kaya, wasu kuma sun gyara abin da ke cikin shagon ma wani bashi ne, amma kuma yau an yi waye gari an ce za a rushe wannan wuri. Bisa ga wannan muka je muka nuna ba mu yadda ba, ya kai mu kara kotu, ya kai 'yan kasuwa akalla mutum 16. Mun je kotu muna kesu, mu muka sashi a kara a kotu. Kotu ta bashi umarnin cewa kar ya kuskure ya taɓa shagon kowa a wannan kasuwa. Ana cikin haka sai kuma ya je hayan mobile daga Akwanga, suka zo jiya cikin dare, sun zo bayan la'asar har dare a nan suka kwana, sun zo da kafintoci akan cewa za a zo a rushe wa mutane rumfuna. Da gaskiya mun nuna rashin amincewa mu, mun kuma ce ba mu yadda ba, kuma in dai har za a rushe wannan shagunan ne to sai dai a rusa haddin, domin wannan abin da ake so a yi nuna rashin adalci ne. Bisa ga wannan dalili muke kira ga mai martaba sarki da kuma mai girma ciyaman da karamar hukumar Kefi, da kuma wato mai girma gwamnan jihar Nasarawa da kwamishinan 'yan sanda na jihar Nasarawa, da su sani cewa wannan abin da ake son a yi tsakanin da Allah ana son a zalunci 'yan kasuwanmu, ana son a zalunci al'umman jihar Nasarawa. Da haka mu muna roƙon su a matsayin su na masu adalci, masu tausaya wa talakawa, da su yi haƙuri su dubi wannan al'amari. Wannan mutumin da aka bashi manajin kasuwar nan ba shi da wani aiki da ya wuce zalunci, ya zalunci 'yan kasuwanmu, ya tsaurara wa mutane, yanzu ma yana son ma ya tarwatsa kasuwar. Ba shi da kishin kasuwar nan, dama shi ba dan jihar Nasarawa bane, mutum ne wanda aka zo daga Kaduna, ba ka tafe ne, an zo daga Kaduna aka zo aka bashi dukiyan jiha, kuma yanzu gashi yana wulakanta 'yan jihar Nasarawa. Haka muna roƙon mai girma gwamnan jihar Nasarawa a matsayin mu na 'yan gari, 'yan dijin, a matsayin mu na 'yan jihar Nasarawa, mu masoyan shi ne, kuma mu muka zabe shi, kuma muna tare da shi 100%, domin mun san cewa abubuwan da ke faruwa wannan shi bai sani ba. Haka muna roƙon ku a matsayin ku na 'yan jarida da ku yayata wannan koke namu ga mai girma gwamna, ya ji ya tausaya ma al'umman shi. Garin Kefi garin shi ne,
mu 'yan uwan shi ne, ana son a cutar da mu, kuma ana amfani da sunan shi domin a cutar da al'umma. Kuma na tabbatar da cewa wannan abin zai shafi siyasan shi, zai shafi siyasansa nan gaba. Ya kamata ya sa baki cikin wannan magana, ya kamata ya sa baki ya ga cewa an taimaki 'yan kasuwanmu na Keffi, an taimaki al'umman jihar Nasarawa, an taimaki wannan kasuwa namu. Wannan shine roƙonmu ga mai girma gwamna, da fatan zai taimake mu. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.